sallama ta tobin kazubai na da abun wanke sallama ga nufin kujerar rabbana mai karfin gaske wanda ko kai masa laifi sai ya yafe ma a take shi ne haƙurin haƙuri ku biyo ni mu je mai na gaba mai haƙuri manzan Allah annabi kai ne mai haƙuri duk wani mai haƙuri wallahi ba zai kai hannu ba zan ɗan yi bayani na a gurin haƙuri babu kamar sa yanda ke haƙuri